ka bulla kai hauka ne da kaka taron mashin gaba da gaba ban taron ka to wallahi na awa shiga wurin gana zan ma mashin ma shamu don Allah ka taimaka ka dauke ni ta yaya za ka samu mashin ai da mashin da mota har zuwa karshen watan gaba ka samu washe ba da me kai baka da labarin gagarumin ɗaurin auren da za a yi da gagarumin buki na honorable Bilyaminu Abakus tare da amarya ta yi gimbiya Fauziya ko da tsaya shi ko aure da kika ji ana faɗi ga radio sai to ai ba yau na ba shekara na 3 da wata 3 shekara ta 2013 to ni yau zan na wallahi ban bari a tare guri ban kusa da kai wasa baka samu wuri yanzu ka shi da ari kuma na fashe zuwa can yanzu can zo sai in bi ka fita da shafa ka biyo ta ka tawaga don wallahi na san ka da mugun kuɗi yanzu ki taka kana yin cewa sai ka sawo shinkafa wallahi